nan ba kowa ne? Ina ta sallama tun ɗazu. Anya? Ban ga an ɗaura tuwo ba fa. Murhu gaba ɗaya a bushe? Ah, to ina ne mutane? Ɗan baba! Kai? Ɗan baba! Dama kana ciki shine kai abin nan na ta magana tun ɗazu. Ina jatumar ku? Ta fita ta tafi na. A'a. Yau na gaba ta faɗa na gaba ne. Ha! Yanzu kai ɗan baba. Ina abinci fa ina abincin da aka dafa ka dauko mana abinci. In ba bin kai mahaifina bane. Da na saba ma gaskiya. Tun da mahaifina gidan nan ka taba kawo abinci ba so biyu ba. In ba so biyu ba. Ka bari kuna ji kunyan ka ne ko don ina ganin darajar ka don kai mahaifina ne. Ka za da dicho ba da tijon banza. Kai da tijon banza ne ka bari ko don kai mahaifina ne ba ka da na saba ma na yamma. Dan baba. A'a. Yanzu har zamani ya kai da ina faɗa kana faɗa har kana ce min kai ka san yadda aka yi ka girma ne? Kana ce da ni mahaifiyata ce take ce da ni a gidan nan. Mahaifiyata ce take ce da ni a gidan nan. A'a. Dan baba. A'a. Anya ko ka bugu ne? Yanzu ni a matsayina na mahaifinka shine kana gaya min wai bana cefa ne a gidan nan? Ka gode ma ba sha wani abu ba. Ka gode ma Allah ba sha wani abu ba. Ina gaya ma kenan. Ka gode wa Allah ba sha wani abu ba. Wallahi da ba baban da na sani bane. Wallahi ba dan baban da na sani bane. Yanzu ni ne har zaka ce min kai ka san